Salamu alaikum. Salamu alaikum baba. Ina jin ka. Wai baba mi an maganar layya ga ta bana wai akwai ta. An kawo kuɗin. Aka sake min maganar layya. Ki bayan sallah. No. Gaban kasa ma ba su ya haka layya ba wa'en garaguna. Bayan sallah. To ko gaban sallah haka son ci ba. Yanzu baba yanzu kowane gida a ce an yi layya mu ba a yi mana layya ba gida kuma baba kana da baka rasa kuɗin To shin tun da ba sallar farilla ta bakan kana cewa wai kowane gida an yi ai sallar farilla ɗaya aka kin yi gidan nan in ji zahi. Kar ka sake min maganar nan. In ba su haka mu raba gida da kai ba ina ba ta ma da ai kwanan na dawo da iku. Nau ka bani.